this one too much Chineke na God. Kashi ba mu zo inda za mu je ba yanzu ga rana yayi yawa. If to say na kudu, kai. Sai ka ji inuwa. But arewa, kai, wala. That's why na ce ba na son na arewa, na fi son kudu. Kai, wetin be time myself? I no get what you. Ba agogo a nuna, kai. Siwan Hausa manu, wannan malam Bahaushe ne mai kyau ne za a samu agogo a hannun malam Bahaushe wannan. Sanumu. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Malam Hausa sanu fa? Yawwa sanninka. Da Allah malam muna tambaya ne. Allah ya sa na sani. Da Allah malam karfe nawa ne? Agogon ki me yake cewa ne? Okay. Yanzu 10 da minti 10. 10 da minti 10. Wannan Hausa malam akwai wahala mana. Kashe mu 20 kawai mana. A gurin ka yake 20. Mu anan 10 da minti 10 ne. Wannan Hausa akwai wahala da yawa. Kashe mu 20 kawai. An ce mun 10 da minti 10. Wahala ne mana. Kashe mu 20 zan gane mana. 10 da minti 10 20. Wallahi ka je kai Hausan nan wani dukan tsiya za a ma a wani gurin. Kai ka ji mutuncin. Cin mutuncin Hausa mun yi turanci ba daidai ba ku dinga mana dariya ku kuma kun zo kuna cin mutuncin Hausan mu dan bai. Ba ƴan uwa na Hausa ga mu ma dukan tsiya wallahi a gurin nan.